tambaya ta farko shine na'am su microorganisms eh a ina a jikin mutum suna rayuwa kuma a ina suka fi taruwa na'am kuma suna cutar da mutum na'am kai wannan tambaya ce mai kyau kwarai da gaske ya kamata ke ma ke zama ki karanta microbiology saboda wannan tambaya akwai fikira a cikinsa to su wannan ƙananan halittu da na gaya muku kusan suna cikin jikin mutum ko ina kuma sannan suna taimaka wa jikin mutum akwai waɗanda ma suke sa mutum ya samu vitamin B vitamin K da su vitamin B a cikin jikinka za su rinka fito da su kuma jikinka na buƙatar su sai ya rinka amfani da shi saboda haka akwai shi yasa da musaddad ya tambaya ya ce musu ƙwayoyin cuta sai na ce ba ƙwayoyin cuta za a kira su ba saboda akwai wanda ba su cutarwa su suna da amfani to suna nan yanzu a bakinmu akwai suna nan kun san me ke sa warin baki su ne ɗan abincin da ka ci ka rage ka bar su to su kuma suna nan ciki sai su ta ci to in suna ci wannan gubar da suke fitarwa sai ka ji bakin mutum na wari warin baki me ke sa shi jama'a microorganism me yasa suke sa warin baki saboda su ma abincin da muka rage a bakin mu suke ci shi yasa ake son kullum mutum ya rinka brush in ba haka ba kuma suka cinye abincin bakin mutum ya ta wari suka rasa to sai su zo su fara cin haƙoran mutum to saboda haka na ce ana samun su a baki ko ana samun su a cikin hanjinmu muna buƙatar su a hanji saboda in akwai waɗanda suna cikin jikin mutum suna kare jikinka daga wasu cututtukan kuma to saboda haka ana samun su a cikin hanjinmu amma akwai inda ba a so a same su duk lokacin da aka samu ƙwaya halitta a cikin jini to sai ka ga jikin mutum ya yi zafi da kaji jikin mutum ya yi zafi shi ne ake kira zazzabi zafin jiki shi ne mai zazzabi to da kaji zazzabi to ƙwaya halitta ce ta shiga cikin jinin mutum kun gane wannan sannan kuma idan suka shiga cikin ƙwaƙwalwarmu shi ke sa sankarau kun san sankarau sannan kuma idan suka shiga wajen mafitsaran mutum to sai ka ji mutum yana fitsari da jini da zafi watar ma in mace maza da matan suna iya hana mutum haihuwa to ana samun su a nan amma akwai inda in an same su kamar a baki a yanzu a tafin hannunmu a gashinmu a ko'ina akwai su suna nan amma kuma sai Allah ya ba jikinmu garkuwa ta yadda koda sun shiga jikinka akwai wani garkuwa da Allah ya bamu wanda ake kira antibodies ya sunansu? Antibodies suna nan cikin jikinmu ko da yaushe da wata ƙwaya halitta ta shigo sai su zo sai su zagaye ta sai su kashe ta to amma idan tafi karfin su kuma ƙwayan halitta suka hayayyafa da yawa suka fi karfin garkuwar jikin mutum to sai su sa mutum ya samu cuta shine zaka ji mutum yana zazzabi ko kuma wani cututtuka daban-daban to saboda haka akwai su a ko'ina a jiki amma ba ko'ina ba ne ba akwai inda ba a son a same su ina ne na ce ba a so a same su jini sai ina kuma ƙwaƙwalwa sai mi wajen mafitsara amma in ban da nan duk inda aka same su ba za su cutar ba sai dai in garkuwar jikin mutum wannan antibodies in ba su da ƙarfi to shine sai su kawo mutum cuta wannan tambayar tana da kyau haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.